Assalamu alaikum, barkanmu a wannan video akan mastering fill and outline a CorelDRAW. Whether you are a designer kuma yanzu ka fara, fahimtar wannan fundamental tools na da muhimmanci wajen samar da stunning visual. A wannan video zan yi breaking din everything we need to know about fill and outline, tun daga basic application to advanced customization. Idan ka sabo na shi wannan channel na alamar subscribe da kuma like don samun duk da muka sabon video. Sannan idan kana da tambaya ka rubuta mu a comment section below. Me yake nufi da fills and outline? Fills shine mu sanya wa object kala ko kuma wani pattern. Outline kuma shine layin da ke kewaye da dukkan wani object ɗin da muke da shi. Example, idan na je kan cycle ko ellipse tool nake ta ellipse a nan gurin ga shape nan a nan. Wannan bari in delete ɗinsa, na zana shi a nan. Wannan shape ɗin a halin yanzu ba shi da kala, kawai iya outline ne. Bari ba mu example. In na dauko na zana wani object a nan gurin kamar haka, domin yin fill idan na je nan na clicking akan like yellow color, na sa yellow color, to ina zo nan na dora wannan a nan, yanzu ya kuma ƙarshe ko shift page up a cikin keyboard sai da shi sama, ko kuma ka je kai amfani da object, zaka ga order, under order za mu ga wannan options din. So har yanzu wannan shape din bari in da shi guda biyu, control D to duplicate, na da shi guda biyu. Wannan bari sa mai farin kala, so in je in sa farin kala. A halin yanzu a haka bara mu ga bambancin su ba. To wannan a halin yanzu ba shi da kala, wannan yana da kala. To wannan layin da ke kewaye da wa'annan shapes sun baki na sha kira da outline. Ana canja shi, ana sarrafa shi iri-iri, wato kuma ana iya cire shi, ana iya ƙara shi girma, ana iya kuma canja masa kala. So bari mu gani. Control A to select everything ne deleting. Zan zana shapes guda uku a nan gurin. Ɗaya, biyu, uku. So ina so na align ɗin su center alignment. To sai ɗin su duka nan na E na align ɗin su. So kala na farko, abu na farko zan samu mai color ta hanyar click akan color da nake so. Bayan na selecting, bari sa kamar yellow. Ga outline na ina gani baki a jikin shi. So wannan ina so in ƙara kawar wannan outline ɗin ne. Ana kiran shi da outline. To ina clicking akai, zan ga option ɗin ƙara outline, zan zaɓi kalan option da nake so kamar 4pt, da clicking akan shi. So yanzu wannan za a ga na sa masa outline. Sai kuma ina so canja masa kala from black to red. To na je nan na right click akan kalan nan, na sa outline. Left click misali akan green, sa kala. Right click kuma outline. Next thing kuma shine interactive fill tool. Interactive fill tool ya mu dama wannan object namu mu sa masa wani kalan filling ta hanyar zuwa kan interactive fill tool, mai clicking akan shi. Da na zo nan gurin na danne left click na ja, zan ga na samar da wani kala. Wato anan kenan zan iya sa kaloli guda biyu. Sa nan gurin ce ina so nan gurin ya zama wannan kalan, zan kuma iya zuwa in danne misali yellow in kawo kan nan. So anan ga na samar da kala guda biyu, from green to yellow. Ko kuma in koma nan ga options ɗin da yake under it, zan ga akwai kalan abu da yawa kamar linear, shine wanda nake kai yanzu. In na clicking akan kuma ellipse, a gani ellipse zai zama kamar daga ciki an samu haske, da gwaje kuma sai wani kalan ya zama. Kana so ka samar da kala-kalan wannan haka. So wannan object ɗin kuma na gefe zan yi amfani da shi ne shi ma ɗin wajen mai interactive fill ta hanyar amfani da G. To da na zo na yi clicking a nan, zan ga akwai fills kala-kala. Zan iya zuwa na adding ɗin something like vector fill, shine kai filling ɗin object ɗinka da wasu kalan vector wanda already wannan template ne a akwai sa CorelDRAW. Kana dama ka danne nan gurin ka dinga juya su, ka rage musu girma ko ƙara musu girma, ko kuma ka je ka canja wasu kalan ma fills ɗin dukkan su a nan gurin ga suna nan. So wannan shine vector fill. So ina so kuma in cire ma wannan outline ina complete. So in je na right click akan nan, zan ga outline ya tafi. So za ka iya zuwa ka dinga amfani da wannan options ɗin ka ta gwada su, amma bari ƙara gwada mana G, ja wannan. Ina da kuma na ƙara misali color, idan wani double click a nan, in ce ina so nan gurin ya zama farko ya zama blue, na biyu ya zama yellow, na uku kuma ya zama green. An ga kala uku kenan ko. To ina yi nan ma ne double click, zan yi to bari ƙara wani kala kamar orange. So wannan duk wasu kalan nau'in fill ne da ake yin sa a CorelDRAW. Ya danganta da yadda za ka yi amfani da su, ko ka yi amfani da texture, ko ka yi amfani da patterns, ko ka yi amfani da fill. In na koma nan again zan iya ƙara gani, in na koma kan nan yayin da G, zan ga wasu options da anan gurin kala-kala ne.
wannan ana kiransu ne da bitmap pattern. Gashi na kamar wani kala ne na duwatsu haka ko, shi ma din gasu kala aka iya zaba, kamar ciyawa ga ta nan. Kan aikin ka haɗa wani abu da yake da relating da grass, aka iya zuwa ka sa, rage mai girma ka juya shi. So wannan ana amfani da su a CorelDRAW wajen filling. Akwai su kala wanda idan kana da internet ma ka ƙara yin download din wasu da yawa. Kwarewa kan fills and outline na bude dama da yawa wajen creating expressions a CorelDRAW. So na sanya link din free PDF da zaka yi download a kasan wannan video, and see you in the next one.